samu komai kiyama duniyar mu abun farin mu shine abun so annabin dai a fara salatuka irin na gure take yanke kayi wa gwanin ka wanda shi ke lidufin hasake siradal alami na dukkan daraja ya dauke ya zama sitirar jamala kamala annabin dai da surar zuciyar arufai zan ɗauki zance na kai adadin da rayuwa ta za ta yi kwatance da alƙalamin kusanci na wanzu na kai gazance cikin halarar samarta matasan annabin dai mu je dangi mu rayar a yau ba jita da gaske muna a turba da babu wani irinta ma'aiki ne nufinmu kwarai matukar nagarta da shi aka gan sansanin kima annabin dai a yau an waye hantsi da wasu sashen iyaka idan bacci ya farka da lidifi dauka idan ba annabin matashi ka cuci kanka ajal ka faduwar wasu a kowane bayyanar ka mu ne an bato matasa yan annabin dai samarta kwalliya ce ta kyauta da wasu ɗarka samarta lafiya ce ta rayu da lafiyarka samarta kwandishan ce ta kyauta ta kaddararka idan ka rike ma'aiki a kowane ayyukanka kasance sansa shine tafarkin tafiyarka madubin zuciyarka ganinsa a ayyukanka idan sha'anin ma'aiki ya fara a ganka gaka mu mai fansa irin na rai dangi annabin da ka so duk wanda kaga zai tuna maka shi kadarta alaƙar rayuwa ko kafar sadar zumunta ya zama annabi muke wa gayya mun rubuta mu zamto alternative wa juna annabin da tajallin ayyukan namu su yi haske da sheki mu koma gaban su shehunan mu da haske a baki irin ladabin su zamu sun kuya yayi da dauki jalalar su suke rike mana tabbas hakan dai ga kowane akili annabin shine na yayi idan kaga babba bai da kima ya saki masoyi idan an girmama to da annabi ne buwaye cikar sitirar ka karba annabi shine masoyi ka auri iya irin ta calbi yar jaye irin waccan da ke salati ba sauye itan ce za ta raini 'ya'yan duka so a raye da sa musu son ma'aiki ta ce musu annabin da mu ne an bato matasa yan annabin dai abota babu annabi gani na yaudara ce da ke shafin butulci kamar wata kwarkwata ce guda da yaɗa dangi dubu a saso ce ajinka ajin maso abin san kakacin mazance tuna musu annabin in akwai yiwuwar bata ce ta sa suka manca annaba abin so fassara ce ka ja su jikinka baba tuna musu ya kasance a kowane bangare annabin shi ke da dace idan kaga an nutsa a natsuwa annaba ake bi idan kaga inda babu cuta annaba ake bi idan kaga inda ba mugunta annaba ake bi mubajjal garkuwa ne ga gata sutura da yi abokina ina za ka ga matsayar gurewa a inda ilahu ke ba da maki kan kwarewa matashi buɗe kirjin ka haske kai zubawa ka sadu da rabbana lafiya so annabin dai matasa kar mu fara idan ba annabin ba matasa kar mu gane idan ba shi bane ba matasa kar mu je inda ba shi ke kira ba matasa annabin dai matasa hattara dai azabin zuciyar ka cutar ka take kadawa da annabi za a sanya imani ai kafawa kamance duniya da rudin ta kana hanawa jikinka da rai abin da ba shi ba cikin tsayawa mu ne an bato matasa yan annabin dai da alfarma masoyin yake alhamdulillah a kowane bayyana annabin ya share kwalla yana ta tasarrufin mukun fa yakun hasbunallah da alkai
bulla aya khairul anam ga wani gunjin kiraza matasan ambato ne suke shauƙin su maza mu hora a san kuma daɗe muna aikin mu dirza aya mamallakin sarauta na saman tuni dai